Azimatul uzma, assalamu alaiki yana na farkon zance. Rafi'atul ulliya, assalamu alaiki yana na ƙarshen zance. Fadima rahama ga halittu ne zara sanki mara hamani. Wadatuwa a wadace da sanki ko al'umma bata gane hakan ba. A cikin sarautar ka ne alhaƙo kasa nake duk yaban da nake. Ka ƙara ƙaran aran dama na ganni gane gaban da ina yi. Ka bani sitar yabo ne ta rera yaban da na yau ta ce mani yayi. Ku kare matukin ji burin nawa tun da kin ji ba za ki ƙi ba. Fadima rahama ga halittu ne zara san ki ma rahama ne. Salatika wanda ba shi da ƙarshe kun na farkon da ba a sani ba. Samuwar samuwa maɗar samu wanda bai zo shi ma a sifa ba. A halin sa ilahu ka sa su na ji tamkar su rabu ba kai ba. Sa sahabbansa sun cika aiki da ɗaya guda ban ji sun gyale ba. Makatumi ku ce mani shehu tijjani ƙarshen zance. Shugaban auliyawu gaba ɗai mu aka yi shehu muka ɗimoci. Shehu barhama gausin wakati mai ja maka zai lalace. Sallama maka shi ne samun yanci in baje masa nema. Abul fito hati gane gidan ku ƙara ban sirrikan da kuke ba. Shehana kibiri madamunce shehu kibiri madoshi kenan. Harazimi kar ku bar mu da kanmu aliyu ku shigo cikin aikin. Zaki firgita maza da'iman bazan aikin da ba ku ciki ba. Fadima rahama ga halittu ne zara san ki ma rahama ne. Bana tafiyar kun san sai kun jira ne na je gida na dawo. Na gaida abban Hassan da Husaini shine nan muradin da. Mai kusufa salamu alaika shehu sanin ka bashi da kowa. Sai kai sha na Usmanu bai girki ba sanin masani ba. Uzma assalamu alaiki yana na farkon zance. Ke gani ke gani da ya ganki za ya dimace. Mai ji da ya ji ki ko sai ya daina ji har wani ma ya kurumce. Abincin da ba a ji sai wanda kuka so za ya ji mahabuba. Ba ma shiru ba za mu iya ba so ma ba za ya bari ba. Tun babu mu ummace mana komai kamu mun zo ba ma ki bari ba. Masu yabo su rera yabo mu faɗa zara ce ba. Ta so muke duk yaban da muke yi a bayan kanmu bane ba. Fadima rahama ga halittu ne zara san ki ma rahama ne. Gatan halittu in ka je da Fadima Fatima. Duk wanda ka gani da girma ya kamun kafa ne da Fadima. Babu mulki ba sarauta in ga Fadima ce kawai a sama. Daman kayan ku ne aro kuka ba su san ba nasu bane ba. Ce kan ki faɗi ma Allah na ji shi ma ya banki. Matsayi mukami ya ƙare daga kanki komai saman shi. Muhammada hadarar Mahamudu ta ki ce haka zancen yake. Ki ce kika zuwa farko
ke ce a ƙarshe baki canza su fama. Ratu ainihin rasuli mai sanki ake kira mawadati, mujahida mu bashira kamariya, arzikin ki zara kowa ya ci. Zakiya zahida zuburiya, rabi'a kin wuce wa kwatanci, zahirin da baɗinin duke ce, wacce sufa ce ba su ba. Fadima rahama ga halittu, ne zara san ki ma rahama ne. Mai san tafiyar babu ziri, gwara ma ka fasa hakan ya fi ma. Ba a zuwa dole sai an shirya, karkaje hanyar tabbace ma. Mafita ai riko da wacce ta yanta duniya da kiyama. Shi da sajida sai diga waye zo gunki bai samu ba. Rahamar rabu gatan bayi waye ya samu ba da kake. Ashe hasken ki ne ya haskaka ko'ina tsara babu. Rayuwar ma da bayi ke yi yanki ake ba da komai ba. Sanki shine samun yanci, a sanki ba abin da ban samu ba. Rasul farin cikin Mahamudi, sarauniya inda babu sarauta, mai cikarkiyar kamala, mai haiba a ko'ina kin cire tuta. Mai ganin wani kyau bai ganki bane da tun lokacin ya makanta, dai na ganin halitta har da wata sifa ta kyau wasu kai ba. Fadima rahama ga halittu, ne zara san ki ma rahama ne. Gatan kowa ki taka sannu a sannu ya kwalliyar al'ashi. Arzikin Sayyida Khadijatu, ilimin Sayyida Aishatu, ko ina ga ki sashi sashi. A bari ki kawai a yadda aka ji ki, idan har da sauran numfashi baki ba zai iya ce komai ba. Zahirin ki batula an gaza ɗauka, ya baɗinin laki ko basu farki. A san komai akan ki ba mi za a ce har aji an faɗi. Shirin da kika yi akwai magana baki ce komai ba an kasa faɗi. A bari ki a nan aje can a tar da ke riska ba ta riska ba. Ake zaton ki wuce gunshiru, zara ba magana ba. A ce me za a ce, ai babu abun faɗi a kanki ko ba mu ce ba. Allah ake nema ga ku, shi ma ku ɗin ya sa a gaba. Yake aiki da yardar ki kuma ya fushi da fushin ki karewa. Fadima rahama ga halittu, ne zara san ki ma rahama ne. Masu abin su ne da abinsu, abin da su so suke a gidana. A can ma haka ne, in ma ba a san hakan ba a ɗauke batuna. Da an kira Fadima shi kenan, kun ji silar zuwa na gunna. Duk abin da nake yi dan ita ne, na faɗa ba ce yawa. Ki kare shigo lamuran mu, ki sani mu ba za mu iya ba. Kyautar da kike rabawa masoya, ki ba mu ba dan abin da muke ba. Karima dan san da annabi yake miki, ki dube mu ba dan mu ba. Kaunar ki ce nan ta sani nake ki, kin sani zara ba komai ba. Fadima muna ƙara godewa da irin kulawar ki kan mulkifa. Da ke muka zo ki bar mu ake, mu gan mu ake idan mun koma. Dan
Abba Zahara rigi zaraki mana ba da mu ba. Mai Fadima ya baki yanzu na fara san ta yi ba za na bari ba. Fadima Rahama ga Halittu ne zara san ki ma Rahama ne. Asimatul Uzma assalamu alaiki yana na farkon zance. Rafi'atul Ulliya assalamu alaiki yana na ƙarshen zance. Hidi'atu Mustafa assalamu alaiki yana na farkon zance. Alawi ya Radiya assalamu alaiki yana na ƙarshen zance.